mocin kenan don kar yi wari cikin firiji. To an kawo da ka iske mashin na an rufe shi aka, to she ku bude gabanin ku bude nan, saboda gawa mutum bai son dan wanshi ma ya gan farajin shi, hatta gawa ma yana jin kunyan mutum ya gan farajin shi. So gabanin ku bude nan kamar haka za ku samu wani ta'ul aka kamar fari, alhaji da wani za ku samu wani ta'ul aka kamar fari wala ba aka she ku daga. Bayan kun yi wan kamar misali abin da aka she ka fidda idonka, she ka yi haka, ka ku duba gaban shi, she ka daga jikin shi kadan. In ka daga nan ba ka duban gaban shi, she ka diga, she ka yi mai, she ka rufe kaga yanzu mun rufe da shi, shi sa ba mu gani gaban shi. Farko abin da ya kamata ku yi kenan, ku fara rufe alhauran mai shi. Gawa na jin kunya, in yana da rai yana jin kunyan jikin shi, har ma in ya mutu yana jin kunya a gaban shi ko jikin shi. Jikin mutum duka ba damuwa, nan haka za ku kulle. To yanzu ku yi dabara. Bayan ku yi wannan, she ka bani mutane ja ka zo mana. Normally ku uku ya fi kyau ko fudu, zo da kai za ka saya nan, kai kuma kala haka. To yanzu she ku karkata, kun gangawa ne shi bai yi move, ku da ku karkata she ku tura wan ka tura she ku yi ne, she ku ja shi jikin shi. Kun ja wannan kun fite kun yarke na she ya koma position shi. Shi sa abin da kuka kullin nan already ya tuni mai yana kulle don ba ganin gaban shi. To yanzu farko abin da za ku yi, accessories da kuka kawo, kagan misali ga likafalin nan, ka yi ready da likafalin ka, ya kamata muna ni da sabulu, ga sabulu. Sa'annan she kowa ya kamata kuma before ma ne kun sa gloves, kun sa gloves guda. Kun sa gloves starting ma da kanshi, gloves ma ya kamata ne kusa. To kagan kun sa gloves so ke sa kula da waɗannan kaya. Sa'annan kuma kula da comfort nan daga ba na zo gwada muku da zamu yi. Sa'annan kuma kula da ganyen magariya ya kamata kula da shi. To yanzu za ka duba ka gan akwai irin kananan tawul nan, duka ya kamata kula da shi a gida wadda ta yana cikin bag accessories. Farko abin da za ku yi, mai shin nan shi bai move, yana kwance ne. Kwanciyar da yake yin nan, farko abin da za ku yi mai, shi ka kama hannunka haka, cikin shi nan da ku taye shi kadan ne, shi kumasi in kuka mase shi ku koma da mai shi back. Masewa da za ku yi manan shi ne mutum duka ya mutu nan, wani toilet ko wani boli ya je ya tare wani wuri, shi sa da kun masin nan maso ka zo da kun mase kadan, she wannan kumasi cikin kuma mase she kashin da duka ya fita, she bolin kagan bolin da kanshi ya fito. Wani na nan ba komi, to wani na nan cikin bakin suliyar shi aka kashi ya saurari kuka masu duka na fita, she ku zuba ruwa, she ruwan ya tere shi, she ku koma da shi. To yanzu mai shi na kwance, abinda za ku yi shine da ku nemi ruwan nan kar ya yi zafi kwarai kuma kar ya yi sanyi kwarai, ya kamata ya yi wani bele ruwan ba za su yi ba. Ke sa yanzu ruwan nan na cikin bucket, she ku doki sabulu, farko before ku doki sabulu kun doki ruwan ku zuba jikin shi, akwai wani na nan jini ya yi ciwo ne jikin dauda ku wanke wannan farko. Bayan ka wanke shi ku doki sabulu da soso ba irin soson da kake wanka ba. Sauraron wanga magana, ta urga ku nemi da kun nemi shi ku sa sabulu. Wabin ga yanzu kai da ka kama, kai kuma da ka kama da ni, mu duka da mu ta wanke mai jikin shi, kowa ta wankewa. Shi ku wanke, kuna wanke hannun shi, wanka da ku mai da kyau, ku wanke ku daddaga, ba a wankewa da karfi kamar kan na ake kai kake wanka. Wangawa ne yana jin zafi kamar kan na yake da rai, in kana masa jikin shi haka ya mutu ma yana ji. Sai sa karan da aka tayi light by light, ku wanke jikin shi duka, sabulu mai kamshi ku wanke da kun kare, sai ku dibi ruwa ku zuba, kula diba ruwan kadan. In kun kai wurin kanshi, in ka zuba ruwan na hancin nan, ruwan ya shiga cikin hancin shi kuma bai ya fito da shi. Sai sa ta wurin kana dan masa hancin kadan aka,
she ku zuba ruwa she ku bude bakin shi yana akwai ma wani abin ga auduga aka ku wanke mai cikin bakin shi yana da gemu ne ku gaggyara gemun nan ku gaggyara mai gemun da kyau ku gaggyara cikin kunnin shi nan duka kun ga wani daura ku wanke mai idon shi nan duka she ku gaggyara kai mai wanka duka bayan kun kare wanka she kun yi wanka kun kare to bayan kun gama wanka me zai faru she a yi mai yanzu da mai wankan janaba shine wankan gawa an ce maka wankan gawa kaman kan da kake da rai in kai da matanka kun yi sunna ko kun yi bundi ko kun yi gashi duk abu guda ne kai kun yi wannan wankan da kake yi na wankan sarkin nan ko wankan biki ne ko wankan menene nan shi ne wankan gawa da semini ba wani difference ciki ke sa farko yanzu da mu fara da ina ya ke wankan sarki right hand ke sa gawan nan na kwance haka na ne right shi nan farko yara kai da mu mai alwalla ne alwalla ku kama annun shi na farko kuka kawo ku kama shi ku wanke mai annun shi ku wanke mai annun shi so uku kamar kan da kake alwallan kai ina fita wurin na late in kai alwalla ina ke zuwa baki kenan she ka zo bakin nan shi bai yayi magana bai bude kai da ka kama she ka bude karen she ka zuba mai ruwan da ka zuba she ka kwalkwale she ka fite kadan baka zuba ruwa da yawa kana da diba ne wani bima da auduga she ka dan tattaba cikin bakin she ka fite she ka tai ina she a ce anci kuma ka ce da ka saka ruwa bai ya sha she yasa da ka doki auduga ne dan kadan karamin auduga she ka tattaba ka tutura cikin hanci shi yayi da ya wadatar she mu tai ina fuska she ka zo ka wanke mai idon nan kuma ba za ka zuba ruwa fata a kana mai light haka ka dibi ruwan ga dibi ruwan kama zuba mini haka zuba haka ya dibi kenan ya zuba she mu kai ina annu ko tukunna annu ko nan aka fara right shi she ka fara she kuma mu kai ina left kuma she ka mai shekari to da same thing hakan ka gama kamar kan da kake wankan jaraban nan she ka zuba ruwan nan duka bangare right to kunnan ka zo bangare na left ka zo kuma kan shi ka wanke na mace ne wanke har yaje ruwan ne shi shiga cikin gashin ta ita kuma she kuma ta kiso dauri nawa uku ka daure nan daya she ku daure guda aka she sa dauri daya she ku daure aka ita ne na mace dauri uku yayi jima da mai wani ba damuwa to yanzu wannan sai a zo wurin kafan shi kuma sai a zo a zuba wurin kafan shi duka kamar da kasan kan da kake wankan janaba amma first ya kamata kai ne kamar wanka ku wanke shi cikin shi daudan nan ciwon da ku wanke tukunnan a yi mai wannan wankan janaba to wannan lokaci bayan kun gama sai ku kawo comfort ka gan shi kamfo she ku fasa kamfon nan ku zuba cikin ruwa ku faffasa kamfon nan ku zuba ruwa ku faffasa ku zuba she ku kawo ganyen magariya yawa ba su san ganyen magariya ba kafin kenan ka gan shi ko ka gani ganyen magariya wanga ganyen magariyan nan ka zuba yayi yawa ya ba ta jikin shi duka she ku kuma zuba mai ruwa da yawa she yasa shi ka samu wani karamin kwanko wani karamin abu haka nan kadan ganyen magariya kadan da ka zuba sai ka zuba ciki don da ka zuba ruwa ya tasowa ne kada ake zubawa to lokacin in ma kula da turare kunya ku kuma zuba turare cikin nan in ba turare kamfan nan ma yayi ne ya wadatar sai ku bar shi wannan lokaci me za ku yi har kun mai wankan sarki kun kare sai ku zuba cikin shi kama ita zubawa kula zubawa jikin shi ku zuba duka kuma jikin shi ganyen magariyan nan ku mai ki shiwo jikin shi duka yayi ne ya samu sa'annan da za ku yi wankan sarkin nan ka san dole an wanke gaban shi ko ba garan ba in da ku wanke gaban shi nan haka da kai gibarwa da za ku yi wankan sarki wurin na manta ban zo da wurin ba zuba ba ka duba wurin shaka fite shakara wanke gaban shi kana wankewa amma ba ka duba wurin ba ki duba ajiya kila wankewa ne ba ki duba yake kare shi kenan an gama kenan kaman kan da kake wankan sarki haka da kai tukunna an gama ka zuba mai ganyen magariyan duka yanzu mai dadi sheku komo da wan tawulin nan tawul yanzu da ku zo kula ta tafi jikin shi ta
ruwan da ke jikin shi nan duka za ku tattafa